Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Kamar yadda na ce muku insha Allah za mu ci gaba da yin karatunmu akan UIS design da Hausa. Ku biyo ni mu shiga Figma. Akwai videos ɗin da na yi jiya wanda bai gani ba yana iya zuwa YouTube channel ɗina ya yi searching ya duba. YouTube channel ɗina shine Marnab Global DIY, za ku iya zuwa ku duba. So yanzu bari mu shiga mu ga me ke faruwa. Mun nuna yadda ake buɗe account jiya da Figma. So yanzu za mu ci gaba da bayanin yanda za a yi. Okay, jiya mun yi Figma sign off. Okay, na Yahoo ɗin nan ne ashe na sa. Yawwa. Sorry, na manta ashe. Wanda na yi amfani da shi jiya. Wallahi na manta da wanda na shiga. Sorry. Da yake jiya na gwada yanda ake buɗewa. Na manta da account ɗin da na shiga. Na bubbuɗe fa da account da yawa, but bari in shiga wannan. Anyway, na nuna yanda ake amfani da Figma ɗin, yanda za ku yi amfani da shi ku shiga a karon farko. So ga wannan bayan kun shigo Figma, shi ma na yi bidiyo a kan shi. In kun shigo Figma, yanda za ku gan shi, sai mu ɗan yi haƙuri da matsalar network da ake fuskanta. Ya buɗe. Idan kana sabo a shigowan Figma, dama in ka buɗe abin da za ka gani kenan. And then na ma nuna yanda za ku gani idan sabon shigowa ne mutum, da yanda za a ɗauki frame ɗin da za ku yi amfani da shi duk na nuna shi a jiya insha Allah. So sai dai wanda ke da tambaya sai yi tambaya abin da ba ku gane ba. Mun yi bayani akan wasu features ɗin, wasu tools ɗin da za a yi amfani da su. But anyway, zan ƙara ɗan bayani a kai. Zan ƙara bayani yanzu. Saboda wancan bidiyon yana yi ɗan mutsi yake yi. So wannan bidiyon ga shi za mu yi shi akan introduction to Figma. Bari mu yi shi gaba ɗaya kan introduction to Figma. So sai ya kasance kawai abin da mutum zai yi, zai kalli wa'incan bidiyon ne. In yana da time zai kalle shi ɗan gutsi ne. Zai kalle shi akan menene UIS design da Hausa. And then kuma yanda ake buɗe Figma ɗin. Idan ma bai samu wancan bidiyo ɗin ba zai iya kalla. Zai iya searching a YouTube ɗin ya kalli wani bidiyo ɗin ko da ba nawa ba in wannan. Amma dan Allah ku taimaka min, ƙaramin channel ne. Kun ga ba ni da mutane da yawa. Kafin nan ku yi liking, ku yi following ɗina, ku yi liking, ku yi subscribing ɗin channel ɗin ta yanda za ku dinga samun bidiyoyi saboda zan ɗora. Ba za ku samu wani bidiyo da ake yi shi akan UIS da Hausa ba. UIS design ba za ku same shi ba. To kamar yadda nake bayani yanzu ga shi. Wannan shine interface ɗinmu na Figma. Idan muka shigo, nan gurin ana ce mashi status bar. Kun gani? Inda nake nunawa ɗin nan. Daga saman nan shine ake ce ma tools bar. Nan gurin ana ce mashi layers bar. Kun ga layers ɗin nan ma layers bar. Nan gurin ana ce mashi properties bar. Properties ɗinmu ne a nan gurin. Na wa'inda za mu yi amfani da su. Nan kuma tools ɗinmu ne. Nan kuma layers ɗinmu idan muna aiki abubuwan da su dinga fitowa. So sai this is our canvas. So idan kun shigo wasu na son dark mode, kamar dai ni ina son dark mode. In ba ku son dark mode,
ko in ba ku son dark canvas sai ku shiga nan. Kun ga inda na sa kuso ɗin za ku shiga nan sai ku danna sai ku canza kalo ɗin da kuke so. Za ku sa gashi nan, za ku taɓa in fari ne kuke so ma, in ma meye ne kun gani, but ni dai ina son baƙi, prefer baƙi. Yannan shine za ku canza. So our introduction continues. Yanzu gashi wannan tools ɗin shine ake ce ma move tools. Idan ka yi shi shine in ka taɓa shi za ka yi ta ganin wannan kuso ɗin kamar gashi move tools kenan. Za ka yi ta haka da wannan ɗinka. And then a tare da shi akwai scales. Scales shi kuma misali mutum ya ɗauki hoto, ya sa hoto yana son ya rage hoto da girman shi. So zai yi resizing hoton ba tare da komai ya shige ba. Saboda akwai hoton da in kana matsar da shi kana rage shi wani ɓangaren yana shigewa, ko kai ya shige ko gefe ya shige. So yana resizing ɗin shi equally ba tare da ko ina ya samu gibi ba. And this is our scale. And then when we move here, idan muka zo nan, this is our frame. Idan kuka danna a kan shi za su fito a kan wannan properties bar ɗin. Za su fito a nan. So idan ka zo nan gurin wannan gashi frame ɗinmu, muna da phone, muna da tablet, muna da desktop ga su nan kuma. So idan na presentation ne gashi watch, ga papers, ga social medias. Idan za ku yi na social media ne ga community, Figma community. To duka za ku zaɓi frame ɗin. So yawanci masu UIS da zane dai da za ka yi dama ana amfani da wa'innan phone, tablet sai kuma desktop. Shi ne ake ce ma responsive design kenan. In an tashi yin design ana yin design ne da frame guda uku ba wai a lokaci ɗaya ba. Wanda ke son ya yi responsive design zai yi responsive design shine ya wadatar da kowa ma zai iya amfani da shi. Amma in kawai design ɗinka purposely ne kana son ka yi shi da mobile akan mobile app ne, to ba ruwanka da wannan. Kawai za ka yi design ɗinka da wannan. Za ka ɗauki wa'innan. A frame ɗinsu idan muka duba under phone akwai iPhone 14 da 15 Pro Max, akwai iPhone 14 da 15 Pro, akwai iPhone 14 da 13, akwai iPhone 14 Plus, akwai iPhone 13, akwai iPhone SE gashi nan dai. Kun gane? Sai kuma akwai Android small, akwai Android large. So a nan abin da zan ce a matsayinka na designer idan za ka yi design za ka ɗauki wane waya ne kake amfani da shi saboda you are the first user. So za ka dinga ganin aikinka. Yawanci na yi bayani a wancan bidiyon amma dai tunda na ce wannan ma introduction ne, let me do it. Idan ka zo kana design, you are the first user da za ka yi amfani da za ka fara ganin design ɗin ya yi ko bai yi ba. So idan kana amfani da Android, yi ƙoƙari ka ɗauki frame na Android. Saboda UI/UX designers dai ba a yin amfani da waya gurin yi. So amma akwai miro ɗinsu a waya. Shi yasa wasu ke cewa za su koyi UI/UX design da waya. Tunanin sun ga application da ake ce ma Figma a cikin Play Store. So wannan application ɗin na Play Store da kuka ga an sa mishi Figma ba wai na yin aikin ba ne. Ba zai yi maka komai ba. It's just mirroring. Shi amfanin shi wannan ne. Prototyping in mutum ya yi prototyping a can ne zai duba yadda screens ɗin za su dinga shige da fice daga wannan screen in an latsa ga yadda. To a can ne zai yi displaying maka, za ka yi playing ɗin shi ga wannan zai wuce, wannan zai wuce sannan za ka dinga ganin ayyukan da kai. Color idan application ɗinka purposely ka yi shi for phone users ne masu amfani da waya ka yi mawa. So za ka ga color ɗin da za ka gani a nan zai yi bambanci da wanda za ka gani a cikin wayanka. So za ka iya adjusting na daidai yanda zai yi yanda ya dace da waya. So idan ka yi coloring ɗin abunka a nan, dan ka duba a cikin wayanka za ka ga color ɗin ya bambanta sai ka yi adjusting. So wannan kenan. Ya za a ɗauki frame ɗin? Idan muna so maybe bari mu ɗauki frame 14 and 13 Pro Max sannan kuma bari mu ɗauki still Android large. Bara mu ɗauki Android large. Android large. Ɗauka ina ɗan wani abu. Gashi mun ɗauki wannan. Assalamu alaikum. Afwan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Gashi yanzu. Za ki duba akwai namban a ciki. Akwai namban a ciki. A'a, ai nata a cikin leda daban yake a kulle da kuma namban wayanta a jiki. Ledoji guda uku in kika buɗe. In kin gane? Kwance su suka yi gaba ɗaya suka zube su guri ɗaya. Tunda na san na sa salatif na liƙe a. Na sa da Allah ki haƙuri ina recording bidiyo ne wallahi aka kawo min wayan. Yauwa to wannan Pro Max ne sai idan za mu ɗauki kuma na Android kamar yadda na ce za ku ga bambancin girmansu. Gashi idan muka ɗauki frame ɗin Android large shi ma kun ga yadda yake. So wannan I don't think ya fito a haka amma kaman ba shi ba. Bara mu ga. Pro ko? Yauwa. Ni na san ya koma na Android kawai ya tsaya da sunan ne. To kun ga bambanci ko? Kun ga na wannan ya fi girma. Na iPhone ya fi na Android girma. To sai kuma idan muna so mu ɗauki frame ɗin iPad, tablet ko? Tablet shi ma akwai categories ɗinsu ga su rababbun su gashi Surface Pro 8 gashi iPad 8 gashi wannan. So maybe in za mu ɗauki wannan shi kuma to kun ga yadda zai display. Sai kuma na wannan ɗin. Ɗayan frame ɗin na desktop. Sai na desktop gashi. To kun ga idan kuka ga gashi a haka kun haɗa frame guda huɗu ko? Wannan na Android, wannan na iPhone, wannan na iPad, wannan na desktop. So idan za ku yi responsive kuna iya haɗa guda huɗun ma duka ku yi masu. Saboda wasu na da Android, wasu na da desktop, wasu na da iPhone. Ko kuma ku ɗauke wanda kuka ga mutane sun fi amfani da shi. So sai kuma muna da tools na biyu a wannan. Shi kuma akwai section. Section kun gan shi? Gashi za ku iya jan shi. Za ku iya kuma ba shi color. Kun ga yadda yake shi section? Kuna iya haɗa frame ɗinku a cikin shi. Za ku iya ba shi color ɗin da kuke so. Maybe kamar kun gani? Za ku iya ba shi color. Kun gani? To wannan section kenan. Shi ma still under tools na wannan. Sai kuma wannan shi kuma slicing ake yi. Slicing ake ni ban ma taɓa amfani da shi ba. So under wannan kenan. Mun gan su ko? Sai wannan shi kuma shelves ne. Shelves tools ne. Yanzu idan za mu yi zanen mu, misali za mu yi zanen mu bari mu ɗauko. Bari mu ɗauko daga ciki. Idan za mu yi zane wannan rectangle ne gashi mun ɗauko shi. Kun gani? Mun ɗauko shi ya bamu shape. Gashi. Za mu sa mishi color. Kala ɗin da muke so ko baƙi ko wane. To duk color ɗin da muke so za mu ba shi. Sannan za mu iya resizing ɗin shi yanda muke so. A nan za mu zo mu ƙara mishi. In muna son mu ƙara width ɗin kamar faɗin shi haka, nan za mu zo mu sa. Misali za mu sa 200. Idan muna so mu ƙara height ɗin shi, tsawon shi, nan za mu zo mu sa maybe mu sa 150. Kun gani? Kun ga inda aka sa ko? To nan ne za a ƙara. Gashi ya ƙara girma, ya ƙara tsawo. And then we have another tools. Muna da line. Gashi line za mu yi haka. Mu janyo shi.
kun ga line ɗina ya karkace ko line ɗin stroke ne, so kun gan shi a haka ya karkace. To sai mu haka, idan muka zo muna so mu wannan ɗin shi, za mu iya ƙara mishi kauri ga gurin nan, kuma za mu iya canza mishi color, za mu iya sa shi mu kai shi 6 haka, ko kuma duk yanda muke so. Sannan akwai wannan za mu iya barin shi wancan center ne, za mu iya sa shi inside, za mu iya sa shi outside stroke ɗin. Tom, an fi barin shi inside. Sannan za mu iya canza color ɗin shi shi ma zuwa ko wannan blue, kun gani? Ko wani color ɗin da ba blue ɗin ba. This is wannan kenan. And sai muna da wani, muna da arrow shi ma kusan kamar stroke ɗin ne. Ga shi, kun gan shi yanda yake? To shi ma in mun so za mu iya ƙara mishi kauri. Mu ƙara mishi 4, kun ga ya zama 4. Ga shi, mu sa mishi color. Ga shi mun sa mishi color. And then akwai wani abu, in za mu yi drop down, ba mu san yanda za mu je mu samo arrow ɗinmu na drop down ba. Kun san shi ɗan guntu ake sawa. Nan za mu zo sai mu riƙe nan, sai mu danne nan. Left click. In muka danne gurin left click ɗinmu sai mu jawo shi haka sai mu kai shi ƙarshe. To we have our wannan. Za mu iya juya shi duk yanda muke so. Za mu iya juya shi. Ga shi nan dai. To wannan mun ga kamar yanzu wannan kun ga ba straight yake ba. Ba straight yake ba. Muna so ya tsaya straight haka. Za mu zo nan gurin rotation ɗin nan sai mu danna shi sai ya dawo 0%. Kun ga yanzu yana a ta kwance kenan. 3 toes kenan. Sai akwai ellipse. Shi kuma ga shi shi ma za mu sa mishi color. Duk color ɗin da muke so za mu iya sa mishi. Ga shi. Ko mu sa mishi red. Duk abin da muke so za mu sa. Shi ma in za mu ƙara mishi girma ko tsawo haka za mu yi still. Sai kuma muna da polygon. Shi ma the same thing da wancan. Shi ma za mu iya sa mishi color ɗin da muke so. Za mu sa mishi color ɗin da muke so kuma mu ƙara mishi girma yanda muke so. And then we have star. Muna da star. Gani ita ma za mu iya sa mata color ɗin da muke so. Ga shi mun sa mata. And then the last two shine yanda za mu ɗauko hoto. Shi kuma za mu iya zuwa mu ɗauko hoto. Za mu iya zuwa mu ɗauko duk hoton da muke so. Misali. Muka yi haka muka danna, sai mu danna open ɗin nan, ga hoto zai zo. Kun gani? Mun ɗauko hoto. Yawwa! To yanzu bari muku misali da shape tool ɗin can da na ce wancan scale ɗin da na ce muku yana rage hoto, yana rage girman hoto. Kamar yanzu in zan rage ba tare da scale ba, kun gani? Idan na kama haka, na zo ina ja. Kun ga yana shigewa? Kun ga yana shigewa? Bari ku ga ta ƙasan. Shi ma kun gani? So bari in yi using scale ku gani. Idan na yi using scale, bari ku ga yanda zai yi. Kun gani? Kun ga ba abin da yake yi? To this is the use of the scale. Shi ne amfanin scale. To wannan kenan. Mun gama da wannan tool ɗin, mun gama da wannan tool ɗin, mun gama da wannan tool ɗin na uku. Mun gama da na uku. Za mu tsaya da bidiyo a haka in sha Allahu. Duk mai tambaya sai ya tambaya. In kuma da wani abu da mutum yake so in kuma da wa'inda suke so su yi register a class ɗina na UIS design, so za ku iya nema na a wannan number 090
73613007. Za ku iya nema na a wannan lambar domin shiga ajina na UIS Design da Hausa.